tashi. Haba baby, wai an zo mu kai wajen bokon nan ba? Haba mai diya. Ka san boka girkau sai an sha wahala wajen nemo shi. Haba, mu je to. Me ke tafe da ku? Boka aure na ne ya karatu. Shine makauta suke ta so su raba mu da shi. Shine na ce bara in zo na ka taimaka ni. Akwai sharaɗi guda uku waɗanda idan kun yi su tabbas za ku iya takewa. Idan ko ba ku yi su ba za a iya samun matsala. Boka wanne irin sharaɗi ne haka? To ko ma miye ko wanne iri ne zan bi su. Abu na farko za ku ba da kuɗi naira 30,000 na fara aiki. Boka kaga kuɗi mu ba matsalar mu bace ba. Abu na biyu saurayin naki zai kwana 4 bai ci abinci ba. To boka babu damuwa. Haba baby, ba ka ce in dan baka ganna ba ka yi cin abinci ba? Yanzu sai mu yi kwana 4 ba mu haɗu ba. Abu na uku za ka bata nan wurin za ta yi kwana 3 ina mata wanka da ruwan magani. Ka ji ɗan shegiya, baby tashi mu zo. Da raɗaɗin ta shiga da na shaddabge.